Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Lahadi 11 ga watan Jumada ula shekara ta 1447 wanda ya yi daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah, kamar yana cikin burji na hutu, yana cikin manzila ta far'u muƙaddam, yana taslisi da mushtari, yana taslisi da kaukabi na muriha. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 9:14 na safe zuwa ƙarfe 10:12, sai ƙarfe 4:03 na yamma zuwa ƙarfe 5:01, sai kuma ƙarfe 11:08 na dare zuwa 12:10. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta wa yudhillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha a madadin sura. Bayan sallama ayi wa annabi salati, ayi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya barru 1001. Da taimakon Allah za ka samu rinjaye akan duka maƙiyanka, duka wanda ya riƙe haƙƙinka ko ya zalunce ka, duka Allah subhanahu wa ta'ala zai saka maka. Sa'o'in mushtari da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11:11 na safe zuwa 12:09, sai ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7:02, sai kuma ƙarfe 1:11 na dare zuwa ƙarfe 2:13. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya azizu guda 94, ya razzaƙu guda 308, sai kuma a karanta wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha guda 19 domin neman wadata da arziki. Allah ya yassare maka abin da ba za ka yi tunanin ka nemi taimakon wani ba face Allah subhanahu wa ta'ala. Muna sake gode wa Allah. Yau rana ce ta Lahadi, rana ce da ake karanta la ilaha illallahu domin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala 111,111. Jiya cikin taimakon Allah da yardarsa Asabar kenan an sami istighfari 213,164 a gidajen nan namu na falaki na ɓangaren maza da kuma na ɓangaren mata. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiya zuwa ga shugaba. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Muna sake gode wa Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Muna kuma yaba wa al'umma bisa addu'o'i da gudunmawa da kuma ƙarfafa mana gwiwa da kuma shawarwari duka na alkhairi a bisa wannan al'amari da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu bisa mataki na jarraba. Fatanmu Allah ya sa ta zama jarraba ce mai kyau, mu zama farin ciki ga al'umma, mu zama mataki da za mu zo da duka abin da zai zama maslaha ga al'umma da wato duka ko'ina suka samu kansu. Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji